Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Yawaye na masu saulara na da masu kallo na. Yau shine ƙarshen rana na watan Sha'ban. Wato da faduwar ranar yau za mu shiga cikin watan Ramadan. Watan Ramadan kuma wata ne mai girma, wata ne kuma mai yawan alfarma, sannan kuma wata ne da ayyukan alkhairi na da yawa ciki. Sannan kuma Allah na bude kofofin alkhairi cikin wanga wata ma wanda ke kaunan yin alkhairi duka. Allah na ce cikin Alkur'ani mai girma شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Allah na cewa shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan azumi a cikinsa aka sauko da alqur'ani. Malumma sun gwada cewa an sauko da alqur'ani daga lauhil mahfuz zuwa saman duniya a cikin watan Ramadan, kuma suka ce a cikin daren lailatul qadr daga cikin watan Ramadan aka sauko da alqur'ani daga lauhil mahfuz zuwa saman duniya. Wai hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Alqur'ani an sauko da shi domin ya zamanto abin shiriya ma mutane. Duk wanda ya bi umurnin da ke cikin alqur'ani kuma ya bari daga barin aikatawa abin da alqur'ani ya nuna cewa ba su dace aikata su ba, to mai shin nan zai shirya. Wanda kuma bai bi alqur'ani ba zai bata. Insha Allah ya ce wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Sannan ayoyin alqur'ani kuma sun zo ne bayyanannu suke, kuma suna gwada mutane hanyoyin shiriya, sannan kuma suna bambanta tsakanin gaskiya da karya. Isa wanda ya bi gaskiyan zai shirya, wanda ya bi karyan zai bata. Isa alqur'ani mutum zaka aje shi gaban ka ne ya zamanto abinda zai gwada maka gaskiya kai ta bi, ya gwada maka kuma abinda bai zamanto gaskiya ba ka daina ka bar su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ina bada bayani batun fadalan wanga watan Ramadan, yake cewa idza jaa Ramadan futihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun nari wa suffidatish shayatin. Wai idan watan Ramadan ya shigo, Allah na bari mala'iku su bude kofofin aljanna, ana bude kofofin aljanna duka. Malumma suka ce ana bude kofofin aljanna domin yawan yin aikin alkhairi. Kowa na kokari yayi nashi gurgudo yin aikin alkhairi. Isa wannan shi a bude dukan kofofin aljanna don kowa ya samu rabo cikin daukan aikin shi zuwa ga aljanna. Sannan shi hadisi ya ce wa ghulliqat abwabun nar, sannan kuma ana rufe kofofin wuta. Malumma suka yi bayanin cewa ana rufe kofofin wuta domin yawanci mutane ana barin laifi. Isa ba wani aikin laifin da ba aikin da zai bar mutum ya shiga wuta cikin wannan wata, don yawanci ana barin laifi. Wai wasu fidati shayatin, sannan kuma shaitanu kuma Allah na rufansu. Allah na rufansu, isa ba su samun ikon yawo suna batar da mutane, suna hana mutane ga barin yin aiki na gari. Isa dukanmu mu kokarta wanga watan alkhairi, kowa yi kokarin shi. Kadan da kake da shi na yin alkhairi ka yi kokari ka yi, kuma kowa kokarta kuma in da kana wani laifi ne ko kana wani sabo ne, kowa kokarta cikin wanga wata kuma a daina a bari. Allah ya taimake mu, ya sa muna cikin waɗanda za su gan wanga wata, ya sa kuma muna cikin wanda za su yi azumin wanga wata, kuma ibadun da za mu yi duka kuma Allah ya karba muna cikin wanga wata mai alfarma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.